Police. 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 In gaya muku me maganin police. A'a da ku nake ƴan uwana masu moto in gaya muku me maganin police. Ai da police ya taso. That's right. Kana tahiya bisa hanya da police ya taso. Gigin. Ina tare ka. Kawai ka hiddo mishi assurance, vignette, carte grise, farni, kask. Ai da ka mishi haka. Ka kare da police. Maganin police ke nan ka zo da takardun ka cikakki. To amma idan ba ka da su daga nesa da ka gan shi kwana. Wallahi kwana.